Allah ya raba ki da mutane masu matacciyar zuciya. Allah ya raba ki da mutane masu kokarin toshe miki kofofin arziki. Kowa ya san cewa ni ina son kanwata. Barin ga maka mal a waje ce fa can fa zaka je kai burga amma wallahi ba a nan gidan ba. Kuma fa duka cikin su babu mai digiri a cikin su duk diploma ce da su. Masu digirin ma a kasar nan fa ba sa gane komai. Akwai doctors masu digiri uku duk ina bin sa bashi. Wanda Umar mai manja shi yana da digiri. Kwamfan nan sai yana da digiri mai kyau ma. Mai manja? Mai manjan fa. Laifi ne dan ya ce yana son ki. Kawai dai ni naga kawai dai ya kamata a ce ya kalle ni sama da ƙasa ya san ni ba tsararsa ba ce. Amma me yasa ta yarda na fola har ta bani numban ta waya? An ce mana dama kina sana'o'i da yawa ko? Kai in baka ga dama ba ma ba sai kai komai ba da za ta iya. Ai ka laifin ma na yafe maka komai. Ni zan yi wa kaina. Shi fa wannan al'amari na aure na duk wanda ya wata hidima a kai a ɗauka kamar zuba hannun jari a kai. Ba komai ni zan ɗauke maganar sadaki da kuɗin gaisuwa da ba kai dai abin da za a yi dai. Wallahi samun irin waɗannan yarinyar yanda dai ta subuce Allah sai an tona. Sai dai idan kuɗi ba su sauka ba.